Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane na fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya amshi ibadan mu, amin. Zan dan a gurguje zan dan fifita shayi ne akan wasu mutane guda biyu. Na farko Aminu J Town. So tun jiya mutane sai turo min bidiyo ake ta yi wai Aminu J Town yayi bidiyo ya kafe ni ya yayyarfa ni wai mun je karbar shinkafa. Although a bidiyon nasu ya ce wai nasiya da mun wanda kai ka san ba nasiya kai mun ba, tunda ba haka ake nasiya ba. Dan me ya kawo babanka? Idan nasiya za ka yi mun, you already have my number. You can call me, text me or chat me. Sai kai mun nasiya ka ce kaza ne ba daidai ba. Akan abin da kai magana ba da alfahari ba, da wanda yake kane da wanda suke tare da ni sun sani. Alhamdulillah ni na girma shinkafa. Na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilai. Dalilin da yasa na je, akwai yara na da suka je gurin karɓo ba, sai aka ce babu su a list, ba za a ba su ba. Kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa because na kai baruna na kai ta unguwa kusa da nan. Suka kira ni ga su nan ba wadda amma na su shiga kaza. Akwai su kalalawai su sun shiga wanda su ma dinni na bayar da su a basu. Wayannan kuma ba a basu ba, sai na ce to su bari ga nan zuwa. No ya raba shinkafan nan ya fi so 30, kuma na zuwa saboda no abokina ne. Haka project din da yake na wannan tafiyar da ni, da lokacin da ya karbo ana ban, kuma da yawa ake ban, a raba wa yaran nawa da mutane na da yan unguwan. Sai na je na shigar da wasu mutanen ma. To da na je, dalilin da yasa aka ga an mana ma hutu, dattijawan masana'antar nan ne da yawa a nan wurin duka an yi musu hutu, wanda ni ai ba wanda ya sai mun hutu. To kuma hoton da ake yi, saboda na gano bai taba yin postin ba, bai taba bari kuma an yi postin ba. Haka naga an wayannan dattijawan, shi yasa ni na ce ma ni ma ai mu haka akai mana huta, saboda bai taba postin ba. Amma to ranar akwai mutane wanda ba ma kasansu ba, akwai ƴaƴan zina wanda ko kyakkyawan niyya ce da kai sai sun maka ingiza mai kan turuwa, sun saka maka shubha koriya a abin da kake yana da kai. Amma wayannan dattijawan hoto, shi yasa ni aka ga amman sai ashe wasu bidiyo ma suke, shi ne hoto yake dauka ya je ya nuna wa mutanen da suke bashi shinkafa, ya ce musu to gashi ya raba wa mutane saboda sake bashi lokacin da za a sake dawa a kuma rabawa, wanda sun yi abubuwan da ya dace, wanda ba a kalli wannan alkhairin ba. Akwai mutane yan kani wanda ba ma mai zamani da su ba, irin su marigayi Kulu, su Yaute, da an nemo iyalansu duk waɗannan haka aka zo aka raba musu. Shi yasa ma ragowar mutanen da ke matasa da suke matasa ba a babba su ba. To na je na karbo dan raba masa. Haka da na karbo ta, na rantsi da Assamadu kwalli ɗaya ni ban kai ta gidana ba. Na raba ta tun daga gurin, sai da na jira ma duk suka fita saboda kar su ga mu an ba mu da yawa. Sannan na fito ni da tawa, na zo ofis dina, haka na rarraba da yan uwanmu. A cikin wanda na rabawa akwai wanda wallahi kullum wasu sai sun yi awo, akwai wanda ba su ma da abin da suke ci. Haka nake sawa a jiya auna masa. Akwai wanda ake haka, wani mutum uku a basu buhu, haka nake raba musu, ba dan in faɗa ba. Haka ni ma na raba, na ma raba ne tun kafin a fara azumi, ba wai dan in faɗa ba. To yanzu koma ba ma akai, saka kaddara ma mun je ba mu da shi aka ba mu, to me na zuwa kai raba mu, me naka a ciki? Akwai wanda aka halitta da akwai ne, me naka naka zo ya ka kafe ne mu kana ya ba mu, to me kayi abu ka taba kama raguna so ɗaya so biyu so uku, na daga ma kafa saboda na girma in zo muna hayaniya da kai. To amma sai naka kai ba ka gane ba, ni namiji ne, ni dan fim ne, amma ni namiji ne, ni ba dan Daudu ba ne ba. In ka ci gaba da shigowa gona ta zuwa zan tarba ka duk inda kake in jakantar da kai. Biwon ko ragona ka ƙara kamawa J Town, sai ne ma da kantar da baka taba tunani ba. Sai na biyu Soja Boy. Soja Boy, abin da yasa nake jin haushi akan ka shine tare muke da kai, abokin mu ne kai, ko ba komai ai an ce ana barin halak ko dan kunya. Ya kamata sai ka kalla ka ga ai bai kamata a ce kai mana kudin gora ba. Kawai ka zo ka kalle mu daga ka haɗe maka ce wai da yan kane wai mu maroka ne. Ni na taɓa roƙarka, ko na taɓa roƙar wannan ka, kuma na ka taɓa ne an ce ni na roƙi wani. Ka san kalmar roƙo kuwa ka fa kai ka ƙara Allah wurin wani bawansa. Ni banda ne, ni ba maroƙi ba ne, ni ɗan fim ne, kuma ina alfahari da sana'ar fim, amma ba da fim kaɗai na dogara ba.
ina da pharmacy ne da ni ba da alfahari ba. Allah ne ban kuma a cikin fim din na fara samun jarin da na bude pharmacy na babba ne ma ba karami ba. Duk wanda ya san area da yake ya san pharmacy na nawa ne. Magani ma na naira 10 ban taba ciwo bashi ba, jari na ne. Kaga ko ai na girma kace min maroki. Haka duk mutanen mu da kake ta kade mu kake cewa maroka soja boy a yan Kano din fa akwai wanda iya gidan da Allah ya mallaka mai, kuma a masana'antar Kano din ya samu gidansa kade. Duk abin da kake wai kai kana da kuɗi ka yi samu kuɗi, har kuɗin da zaka samu na ƙarshen rayuwarka Allah ne ya san gobe, amma ba na jin za ka yi makin nan abin da suka yi makin. Saboda haka alfahari sabba ce ta jahilci. Ine ma kallon mai hankali mai ilimi, amma abubuwan da kake da sun sha bamban da ɗabi'un masu ilimi. Kana yin kuskure duk lokacin da kake dakikantar ka kai kaza. Ban taba cewa ba, ban taba magana kan shayin ka da wani ba, saboda ai ba yadda za a yi nema in kana ba daidai ba kai da wanda ya halicce ka. Da duniya ba mai shirya sai Allah, ko annaban Allah ba sa shiryawa. Sun isar da sakon da Allah ya ba su. Kaga mu suwaye da zamu zo mu ce kana ko mu ba ma yi. Ai misali dukkanin marayuwar da muke ba akan daidai muke ba. Su ba zan zo aibata kan ce kana ba daidai ba, kowa ya da sauransu. Amma dai wannan abin da kai kuskure ne, to ni ba maroki ba ne. Haka na tabbata ba iya ni kaɗai ne muke da alaƙa ni da kai ba, wacce muke mutunta juna har waya mana yi ni da kai. Amma baka kalli ko mutum ne ba wai ka haɗe mu duka ka ce mana wai maroka, bayan muna da iyaye, muna da iyali, muna da yaya, muna da yan uwa na nesa da na kusa. Kawai sai ka gani kuna fitowa kullum ba wani abu da kuke aibata shi a masana'antar biyu. Naga duk inda ka zo kaga mutanen banza, in Allah da zaka samu na kirki ko da ba su da yawa. Haka in ka samu mutanen kirki dole sai ka samu na banza ko ba su da yawa. Amma kullum kai ne kaza, ku ne kuke da arziki, wai kai dalilin baba, wai to arewa ku ne celebrity ko kuke da kudi. Ai dakikanta ce da takunta, to ni ba na ciki. Saboda haka duk lokacin da ka kai, saboda ai abin da yasa ka ga nema wannan karan kai na farko na biyu, duk lokacin baka taba tunani muna da alaka ka daga wani kafa ma me. Amma kai dai kullum burin ka kai ne celebrity, ku ne masu kudi, wanda kuma kudin nan ai arziki na Allah ne. Inna Allah yanzu kuma ya sha wa bigari hisaba. Allah shi yake azarta wanda ya so ba tare da dalili ba, a lokacin da ya so kuma ya ba wanda ya so. Kai waye kullum ka riga wai mu ne ka waye da sauransu, ai gazanci ne. To saboda haka tunda dai baka kalla alaƙar da take tsakanin mu ba, ka zo kullum sai dai ka haɗe mu ka riga dakanta mu. To juma'a ta wuce mun shigo asabar, ka daure zaranka. Ina ba masoya na haƙuri wanda za su ji ban yi daidai ba, abin ne naga yayi yawa. Muna da iyaye, kawai sai a zo kawai wasu daƙiƙai su zo su riga dakanta mu, bai dace ba. Duk ta yadda wani ya zo don mu ma za mu iya bi ta nan. Ku kiyaye, na ba ku haƙuri masoya, wanne bai mana daɗi ba. Allah ya kawo mana da dukkanin abinki. Wannan masifa da take arewacin Najeriya ta kici ta cinyewa. Kalli Bauchi, gari na zaman lafiya, amma yadda ya koma. Ɗan uwanmu da suke hannun wa'annan sinannin la'anannu, ɗan uwa duk wanda ya ga bidiyon nan, rabuwar kwanakin nan da suka rige mana na wannan wata mai albarma, da cikin dare dan Allah mu saka su addu'a, mu saka kan mu addu'a. Idan kana ji a can nesa, gobe ba a garin kaza a taɓa, yan Bauchi ba su taɓa tunani za su tsinci kansu a wannan yanayin ba. To wata rana inda muke abin zai so mai addu'a. Allah shi ya kawo masifa, kuma Allah yadda Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Haka shugabanninmu waɗanda suke da hannu a wannan abin, da waɗanda suke da damar da za su iya ko magana ce wajen daƙile wannan abin masifa, Allah ya jarabce su da irin wannan masifa. Allah ya dankwafar da kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kare musulunci, ya kare musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Ine kowa da kowa fatan alkhairi.